girgije yana saukowa sai yana gani girgije. Ai kun san girgije ko? Me girgije? To girgijen nan idan nazo na samu sama, in zan yi magana sama, zan muku magana akan ilimin astronomy. Wato zan yi dan yi magana kaɗan. Girgijen nan mu a Nasima, girgijen nan suna nan wato hawa-hawa ne. Kun gane ko? Clouds, girgije suna nan ko kuna kallon wannan girgije. Akwai girgijen akwai na mace, akwai namiji. Ina fata an gane. Akwai kuma wanda yana nan yuyuyu hakan nan. Amma in ka hau jirgin sama ma zaka ga wannan girgije waɗansu daga cikin giragizan da Allah ya yi magana. Amma akwai danjan girgije, wato babban girgije mai tsananin, wato ko jirage suna shan wahala wajen abin nan nashi. Ina fata an gane. Kuma girgijen nan wato akwai baki akwai fari. Sa'annan kuma girgijen nan yana sauri, akwai speed sosai girgije. Ina fata an gane. Idan ana so a kai shi yayi kai ruwa, nan da nan mala'ikun za su kora shi, nan da nan sai kaga ya kai ruwa inda ake so. Shine za ku gan shi yana sauri wata rana, amma saboda ni'iman Allah in yana so ya koro ruwan sai ya koro muku ruwan, sai ku ji idan ana fil iska, saboda kurma ba zai dinga jin gigi ba, amma zai ji iska na taba shi, to zai gane sai falfala da gudu. To shi kuma makaho, shi kuma ai baya gani, ba zai gani ba, amma zai ji wato zai ji gigi, wato zai dinga ji tunda baya gani, amma zai dinga ji rugugi. Shi ma sai ya kokari ya nemi hanya sai ya kauce. Ina fata an gane. Don haka ba Allah, ni'iman Allah, ko ruwan sama za a muku sai an baku wato an muku alama don ku yi kokari. Wanda suka yi shanya su kwace shanyan su. Kuma shi yasa wato girgijen nan akwai wanda yake zuwa da iska mai sanyi, idan ka ji kamshin ruwa sai ka ji ya zo da kamshin ruwa. In ya koro kawai sai ka ji kamshin ruwa, daga nan kana zaune ma sai ka ce kai alama an yi ruwa a wani wuri. Wannan duka ni'ima ne wanda Allah ya mana, amma ba ma tintintini a ciki. Hey Jibril, wato sai ya bude fifikansa, yana bude fifikensa sai ga girgije yana saukowa daga sama. Girgijen da ya sauko sai manzon Allah sallallahu sai ya taka girgijen, wato sai ya zama kamar lifter. Ina fata an gane. Wato sai yana tafiya. Yanzu akwai abun nan, akwai gine-gine da suke yi. Dubai suna so su yi wani gini, sa'annan Saudiya ita ma kamar ta fara ginin. So cikin gine-ginen din akwai abubuwa da suke so za su yi shi a ciki, wato kala-kala. Idan mun zo za mu faɗa yanayin duniya, to za mu ɗan buɗe shi kaɗan. Amma yanzu main point ɗina, abinda nake so na gaya muku, girgije nake magana. Sai mala'ika Jibril ya buɗe, ya zama a surar shi na fiffike, kuma manzon Allah ya gaya mana, ya ce yana da fiffike 600.